oga bisa sama ka ashe zan same ka a gida. Ai ina hanya ina ta nazari ina son mu zo na dan tattauna yau ka san abubuwan sai da tattauna ashe zan same ka kuma na ga daga yawa to akwai wani abubuwa a ƙasa ta ne. gaskiya akwai abubuwa a ƙasa da ka san shi inda aka ce misali mawaƙi ya haɗe da wasu mawaƙi da definitely na san matsalolin guda ɗaya ainihin problem guda ɗaya to problem shine ya zami ne highlighting ɗin mutane su gane ainihin hip hop su gane duniya kuma shi ne su na kamar yanzu hip hop kamar a ce ta fara gurin a level Nigeria a wurin irin wannan arewacin Nigeria kamar sai na kan to definitely akwai mutane da su kai da hanyar da sun kasa fuskantar ainihin hiwayen mawaƙi da sun shi inda wanda idan aka ce a wani other country ne outside country idan kana waka za ka suka ne kamar mutum ne ko kuma a dama can baya wanda ke kama a da can baya in kana waka an ɗauke ka ne mutum ne mai faɗar wasu abubuwan da ke damun mutane ko kuma kana highlighting mutane da problem na zai ainihin affect nasu nan gaba kuma akwai wani special buri na da ke cikin ainihin cikin zuciyar su kwamfuta da mutane ba sa fuskantar abin da kake ai haka rashin fuskantar ya samo asali ne tun daga wanda suka fara hip hop din na farko. Ai ka san yanzu ba zance muke na hip hop ba, zance muke na hip hop da ake yi a kan to abin da ya faru ko ni na samu wannan kalubalen a da ina son hip hop sosai fiye da yadda mutane suke tunani. To abin da ya kasa da ni ko kuma na samu na kasu shine sandan na fara hip hop gurin sai ya gebe da sandan wani babban mawaƙi wani ƙwararren guda. Lokacin akwai wata waka da ya yi mai suna don bawansa. To wannan abin sai ya sa mutane suka yi tunani to kenan ma hip hop ne. Ka san da iya mutu wasu san da hip hop ba sai dai irin waƙoƙin Hausa. To waƙoƙin hip hop da suka fara cin karo da su na farko don bawansa matsashi. Shi ne waƙoƙin da suka fara yi. To fatan sun ji wannan sai suke tambaya wannan wani irin waƙa ne sai aka ce musu hip hop. Fatan an irin wannan da wasu ɗan kwanaki da ɗan sai suka ɗanci ai ƴaƴansu ma sun fara hip hop sai suka tunanin wannan haukan da suka ji ƴaƴansu suke yi wannan shine ƙalubale na farko. wato idan ba zan ka tunan bashin gaba kuma ni a inda misali kai mawaƙi ne mafi to ko ni akwai inda yake nuna fushinsa ba ka ganin shi wancan yayi ne saboda ainihin tuna ba can ba na san ba nan ne ba ba sakan kowa dan ba ganin kamar yayi ne dan saboda kamar irin su wa'annan haka da muke fama da su a nan suka taba shi hayye kai har zuciyarsa ta kan kare masa irin wannan haka to gaskiya ni a tunani na tunda kowa fahimta ɗan ta ne da ya rubuta waƙa ba shi rubuta kansa ni a tunani na akan san ransa yi wannan zage-zage saboda a cikin waƙar ai ya bada hujjar zage kai da cewa wai in ba zan manta abin da ke cewa wai ya ci ya fi suwa to ƙarya ne dan kaza kaza ko shi ne su dan ka ka suwa sai ka zo kai zage ko shi ne sai kake da abin da waƙar ai zage san ransa ne ni in ma ka ce kafin kuɗi ko abu ni ba abu ne tunda shi waka aka fi waka wato kaga rigima irin na gane kamar yana magana ne akan shi ma ainihin mai bidin wasan mawaƙi ya ce ya fi shi suwa ba ma waka ya ce fi shi ba ko shi ba ya ce fi shi ba ko ya fi shi suwa ba to gaskiya haka ne dole kamar ta bakin haka gaskiya haka ne wato ya ɗauki wannan ainihin problem kenan da aka ɗan samu kenan kamar wani ainihin abin da mawaƙa suke yi kenan shi ne ya fi take gaskiya haka ne yan bara da ba ba We are the on top. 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 We are